Regardez, déjà, on est dans une hidden caméra. On peut continuer ici pour la qualité. Mais ici, il y a la bottle caméra. Donc, on est dans un sabot. A chicken is like a sandwich. Okay, I'm going to charge the engine. So, I'm going to manual engine. And then, I'm going to Chinese. I'm going to put in Jamal to my banana sauce. So, I'm going to take it in. I'm going to put computer. USB cable like a tree. For Koyana's wire, Ingo memory engine 8 GB HP. Okay, button and academy. One button in Shinny Kunawa near calling the Kashua. For one Karina shoes for the hacker, they buy the orange light, LED light. They buy the green. Do you buy the one green? Blue color din to yana yin recording kenan to zakai wannan murfin ne akan cire shi in ka cire shi haka sai ka aje abin kare sai ka zo ka cire bottle din rigan ka guda daya haka sai ka sa wannan din shi yadda yake nan in ka sa shi sai ka dauko shi camera naka kai sai cin shi da kyau a ciki sai ka mata lashi in kama kalashi to shi kenan yanzu haka yadda yake na recording amma bambanci shi ne shi wannan yana za ka samu bambanci da bottle yana haka ya kamata ya ce bakin bottle ne ba da haka in ka sa riga mai bakin bottle haka za ka iya shiga din da ke ba wanda zai gane kan cewa kana recording amma sai ka yi ka lura in chicken kai haka zai kasance na kallon sama ka so kalli kasa record da kake kan a iya amfani da wannan button na sama zai fi ba ka da ke so fiye da wannan ne da na saka shi a nan gurin to yanzu mun gama zan sa ku ga wance ka ga recording din da yayi in ka gama din za ka ga ka kina recording kenan zai maka na yawan mintoci da yawa ko ince fiye da minti 30 in ka za ka so ka tsaya sai ka danna shi so ɗaya ka yi zan kunya a kan ka danna shi haka ya tsaya kenan za ka baya recording ka so ku duba haka sai ka yi haka sai ka sake danna shi shi ke da sun fi ba wani abu just press so ɗaya yana recording ka sake press ya tsaya a recording haka bai da wani wuya ba wani abu ne mai wuya bacin ka gama ga baki ɗaya bincin tana ba zai cewa ba zai sake cire wannan bottle na sama sai ka cire shi ka zo ka dawo ka makala wa ka tabbatar kana makala shi ƙarfi ba haka ba zai zo ya balle ya zo ya faɗi kai ba ka sani ba kuma da zarar wannan abu ya bace shi kenan bai da amfani a wajenka kenan to kana iya ka yanzu haka yana kallon kenan za ku lura haka yana so tsaye da shi bottle ne don sake danna to yi haka shi da tsaya in za ka yi shi sai ka long press sai ka kai shi ya mutu shi kenan baya kwadi yanzu kamar ka ɗauko USB ɗinka ka plug in shi a nan gurin in ka plug in shi sai ka zo ka saka shi a wurin USB na laptop ɗinka in ka saka shi zai fito maka da abin da ya rikodi ne za ka ji karin ya gane shi sai ka buɗe shi yanzu ɗan rikodi da muka yi haka barin play in shi yanzu to yanzu kamar kwan da muka yi in ya kamata a kan amfani da shi ka rinka bi hankali don duk motsin da kai yakan ji a wajen shi ka mai da shi muku farkon ka sa shi din za ka ji
mic zaka je computer za ga shop sai kaman ka juna flash kenan anan zaka gane shi sai ka bude shi zaka video folder in ka bude video folder zaka record in ka bude record zaka duka abun da kai recording a ciki misali wannan da ne na bayan kai ka bude shi yanzu wannan shi ne wanda ya kuma daga bayan nan yana da recording ne akan akan 3 3 24 sites.